Isawa Maulana Shakair Usman Bauchi daga Nigeria yanzu haka Shabiu daga Rabi na Saudiya karfe 10 da rabi na Nigeria Maulana ya sauka ya fad Madina gashi mun tare shi Allah ya kara masa lafiya Allah ya karfi ibadu alhamdulillah kowa ya zo a cikin jirgin Bauchi jirgin Mas dan suka sauka karfe 12 da rabi Amin Amin ya Maulana Amin Amin Isawa Maulana Shakair Usman Bauchi Madinatul Munawwar kenan yanzu jirgin su ya sauka karfe 10 da minti 10 sun fito karfe 10 da rabi na Najeriya sun sauko karfe 12 da minti 10 sun fita karfe 10:12 da rabi alhamdulillah yau lahadi hudu da watan August 2019 yayin da mahaɗana Maulana ya iso Madina yana shiga mota zai zai mosque masauki alhamdulillah Maulana Shakair Usman tawagan sa suna suna cikin mota za ta masauki a Madinatul Munawwar alhamdulillah ana ya kwanne yanzu za bar ya fort